annabi sanda ya zarce lissafi. A rana abin da mamaki madan asabu sun yi wa annabi sanda ya zarce lissafi. Na tuba ubangiji kare sau mina harshe ya zana dawanya. Aladan marmacin ma'aiki ka tsare ni in daina jin kunya. In daina fito ina furta girman annabi kar da na juya. Kai man wani arzikin saduwa da ma'aiki rabu zulmulki. Godiya gare ka sarki makaki Allah kai kake babu. Allah kai wa ma'aiki salatin nan dan shi ka shirye mu. Ka tsare mu guje wa hanyar ma'aiki kar kudai ya rude mu. Allah dan tirjira sabon Mahmudu a kare karbar mu. A rana abin da mamaki madan asabu sun yi wa annabi sanda ya zarce lissafi. Wata kofa ce na hango ku zo mu ce kai duka badan mu. Wallahi tana da girman ta zarce tunanin mu. Sai da mu ne masoyan ku kamu gaban ku kare karbar mu. Ba wanda ya zo gaban ku ba ku yi masa ba manya da yaran mu. Na mai san ma'aiki na kake zo ka fito mu da hanya. Hanya ce babu son zuciya kowa ya fito shi shirya. Limamin tafiya babu sidi mu ta dukkan mu mun shirya. Babu sidi ka kai mu kun annabi dan Allah kar da mun juya. A rana abin da mamaki madan asabu sun yi wa annabi sanda ya zarce lissafi. Kai bari ni sallama gurin sarki annabi nuri bin nuri. Assalamu alaika mai sabon mata ya sayi ku sirri. Assalamu alaika bango madafa annabi sirru bi sirri. Jama'a kuma zo mu gaishe da sarkin sarki da Hamadu Tari. Wani sirri ne a raina ma'aiki yarda gaban ka nan furta. Su jiyo fa abin da mata suka yi a gare ka su kara hankalta. Wata ranta ta bada shi wata kwabi ta rike a hannunta. Irin su mai su sun so ma'aiki so ku biyu ne zan furta. A rana abin da mamaki madan asabu sun yi wa annabi sanda ya zarce lissafi. Barban dausa dauka cikakka kuma matar sadauki ce. Kuma maza tsoron da suke da tado so ka ga duka sun harce. Umar mutu ce nake gaya ma matar Khalid ta dabban ce. Abinda ta yi wa Mahmudu ko a maza Allah sai an tace. Ku duba irin cika ta manzan Allah ko ta yaya zan furta. Musulmi ya kawa kirari dan ta nuna batunta. Ganin da yake tana ta yaki ta rike takobi a hannunta. Bata tsoron mushrikai ko annabi ta mika hukumanta. A rana abin da mamaki madan asabu sun yi wa annabi sanda ya zarce lissafi. Ku duba su biye mace ce amma ranan ita dai ta karar ne. Bayan wasu 'yan duwatsu ta doke wuyan su ya faɗi kaskar ne. Ta ce wallahi bayan ma'aiki kowa na ga shirme ne. Wanda duke ta baki sai mun faɗa masa duk zancen sa karya ne. To sai kuma ummunan mara ita ma dai ta nuna batinta. Ita ma ta raka annabi yaƙi kai yaya ka kalle ta. A bayan yaƙi ku duba nan har ma ka sari bayan ta. Ta bayo gani gudunmawar rayi kai yaya ka fahimta. A rana abin da mamaki madan asabu sun yi wa annabi sanda ya zarce lissafi. Wanda ya san nuna girman ka annabi ta faɗa a fili ne. Mata sun nuna kai kaɗai ne ni ma so nake yi ne. Fito da salon da sai na da mauta litta ko ta yane ne. Auta dan ba su zancen su gane matan duk sadaukai ne. Gaban banza ku ai dole zai kare a cikin watan iska. Matan jiya ne ake ambatar su mazan yau yaushe kwabarka. Dan ko ka bari dan kwali ya jawo la to ba haka. Dan ga mata a fadar ma'aiki dusan kai gaci haka. A rana abin da mamaki madan asabu sun yi wa annabi sanda ya zarce lissafi. Ga wata tawaga a bayan su kuma duk yan gyara rauni ne. Wanda duk ya samu rauni a yaƙi su aikin su gyara ne. Wata ransu da ruwa na zafi wannan kuma shi na feshi ne. Wanda take taho gare su sa'annan to lalle sai ya kone. Gaba dai maza ce na mata lalle kun yi alkhairi. Wallahi kuna da kishin ma'aiki domin kun gushe sharri. Ku nuna wa ma'aikin mu kauna zalla babu yankari. Wanda duk ba ku bana tabbata Allah kun fi shi alkhairi. A rana abin da mamaki madan asabu sun yi wa annabi sanda ya zarce lissafi. Wai dan Allah masoya ku duba irin kauna ina taka. Mata suka yi wa Mahmudu so ga wasu nan sun ki da su farka. Mu dai mun so ka ya ma'aikin Allah ka dade mu albarka. Burin mu zama da kai yarda annabi kullum mu ga daukin ka. Annabi yarda in kara sanka da gaskiyan kara kallon ka. Duk rintsiya ma'aiki a barni da kai a gaban ka in duka. In kira ka da jaruman sadauki mai karfi babu tamkar ka. In dinga isar da girman ka har abada ba dan da zai kai ka. A rana abin da mamaki madan asabu
ka da daina kishin ma'aiki dan kadari da girmanka. Ka tsare mu da kauce shari'ar ka kar da mu juyawa ma'aikinka. Mu dawo makan tafarkinsa duk tsananin wahalar mu dan dauka.